Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai mai mutuwa ne wa innahum mayitun, su ma masu mutuwa ne. Allah ya ce mishi zaka mutu, makiyanka su ma da su mutu, al'ummar ma duka kowa zai mutu. Yau manzon Allah kan ya rasu ai sai ka shafa kanka ruwa. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce innaka mayyitun, kai mai mutuwa ne wa innakum mayyitun, su ma masu mutuwa ne. Ran da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasu, sahabbai sun ga wani irin yanayi a wannan lokaci. Sayyidina Abubakar yana gida ya samu labarin annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rasu, ya taso ya taho gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya samu sayyidina Umar a cikin masallaci yana wallahi ma mata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi annabi bai mutu, wadda ya ce annabi ya mutu sai na hukunta shi. Sayyidina Abubakar ya zo ya wuce, hankali ya tashi, ya je ya buɗe annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya sunkuya ya sumbace shi, ya ce bi abi anta wa ummi dibta hayyan wa mayyita. Ya ce fansar uwata da uba da tsarkinka da ƙanshinka, yanayinka, komai yadda kake rayu haka kake bayan ka mutu. Annabi sai tashi.